Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu mai saurare barka da yau. Insha Allah a yau za ku ji cewa hukumar nan ta kare haƙƙin fina-finan Hausa ta aika ma Ado Isa Gwanja katin gayyata sakamakon kuwa wata waƙa da aka da yayi sabuwa mai taken cas an yi da wannan mawaƙin kar ya saki wannan waƙa yayi burus ya tuna shi ba haka bane saboda wannan waƙa ita ce hanyarsa ta neman abincinsa. To insha Allah yanzu za mu saka muku rahoto domin ku yadda abin yake faruwa. An dai aika ma Ado Isa katin gayyata domin ya zo ya amsa wasu tambayoyi a wannan hukumar. Yanzu za ku yadda abin yake faruwa, amma kafin nan mai saurare in kai sabon shigowa ne tashar nan ka daure ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar ƙararrawa kuma kar ka manta ka danna alamar like. Da batun nan na jiya, wato batun sabuwar waƙar Ado Gwanja mai taken Asosa, wadda ajiyan wani lauya a nan Kano Barista Labaran Suleiman Gandu ya yi ikirarin maka hukumar Hizba gaban kotu matukar bata taka wa Ado Gwanja birki ba zuwa ranar Litinin. Lauyan ya ce babu abin da wannan waka za ta haifar face ƙara taɓarɓara tarbiyya. Sai dai tun ajiyan Gwanjan ya ce aiko a jikinsa, wai an tsikari kakkausa. Domin kuwa kamar yadda wancan lauya yake wancan ikirari a matsayin kare sana'arsa, to shi ma fa wakar ita ce abin da ya sani a matsayin neman abinci. A don haka ba a fi shi tsimma ba, balle a kaɗa masa kwarkwata. A yau ne dai hukumar ta hace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta tura wa Ado Gwanjan takardar gayyata dangane da waƙar ta Asosa domin amsa wasu tambayoyi. Shugaban hukumar Ismaila na Abba Abakalla shi ne ya shaida a Freedom Radio wannan batu. Ya ce babu yadda za a yi hukumar su da sanya idanu ana aikata baɗala a jihar Kano. Idan ka fito da abin da zai taɓa mutuncin al'umma ko addininsu ko al'adarsu, ba wanda zai ce ma wannan abin gashi mai kyau ne ko mara kyau ne sai hukuma. Da haka aka samar da irin waɗannan hukumomi wanda kuma tuni mun ba shi goron gayyata, mun gayyace shi akan ya zo hukuma shauran waɗannan abubuwa domin mu ga yadda za a wato dakile irin waɗannan abubuwan da suke faruwa na rashin waƙoƙin da ake fitar da su ba tare da sahale hukuma ba ko kuma samar da wasu waƙoƙi da suke nuna rashin tarbiyya ko wani abu a ciki. To shi ma dai wancan lauya da ya rubuta ƙorafin maka hukumomin gaban kotu ya magantu bisa takardar gayyatar da hukumar ta hace fina-finan ta aike wa Ado Gwanja. So in essence dai akwai ƙoƙari da hukuma ta ɗauka wurin ɗaukan mataki game da wannan matsalar domin dakile irin wannan abin. So kuma game da firicinmu da muka yi na baya kan cewa idan har ba ɗauki wani mataki ba za mu je kotu, to an ɗau wannan matakin. A jiya ne dai baristan ya ce kamata ya yi hukumar Hizba ta tilasta wa Ado Gwanjan zama ɗan Hizba ko ya daina yaɗa baɗala a doron ƙasa. Sai dai yayin da ake wannan turka-turka filin inda ranka ya tuntuɓi barista Abba Hikima Fage domin jin wai dama a dokance ana iya dakatar da wani daga kan sana'arsa. Abba Hikiman ya ce tabbas akwai wajibci akan hukumar Hizba da ta tace fina-finai har ma da gwamnatin jihar Kano su tabbatar sun hana yaɗa baɗala a jihar, tunda dai jiha ce ta shari'ar musulunci. Dama akwai wajibci akan Hizba da hukumar ta fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki daya ta tabbatar cewa ta hana yaɗa banna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'ar musulunci. Duk lokacin da ya zama cewa wani abu na banna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan banna ba, to duk wanda yake ganin cewa wannan banna ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandatin pronouncement. Sanya abin ya sha masa kai, wai ya haka ne wanka ya bi jiki, ko ya kuka ga